Wannan bidiyo za mu ga yadda za ka set up na business ɗinka. Abu na farko da za ka yi bayan ka yi register ka samu account, so akwai wasu settings da za ka yi. So bari mu je mu nuna. Na farko za ka zo ka kan wannan avatar ɗinka ko wannan hoto naka, ko da ko babu hoto sai ka yi clicking a kai. A nan za ka ga profile settings, ga business information settings, ga preferences, ga cashier dashboard settings, ga subscription, ga sign out. So yana da kyau ka fara shiga profile settings, ka tabbatar da cewa ka canja hotonka, ka zaɓi hoto naka ka saka, saboda idan ka shiga, idan kowa canja hotonsa kaga ba wanda zai amfani da account ɗin kowa da ya zo ya ga hoton wane ya san account ɗin wane ne wannan, ko da mutane da yawa suna amfani da kwamfuta ɗaya. So daga kaga hoton zaka san wannan account ɗin wane ne akai, kar wani ya shiga na wani ya je ya masa transaction akai. So anan zaka zo ka saka sunanka, ka tabbatar da email ɗinka haka ne da phone number ka. Sannan in kana buƙatar canja password sai ka sa tsohon password ɗinka, ka ƙara sa sabo, ka yi confirming sabon password ɗinka, sannan ka canja password. So idan zaka canja profile picture ka ko zaka canja suna, anan zaka shiga ka canja. Sannan bari na ƙara koma nan, in na shigo business information settings kuma anan zan ga duka branches ɗina. Kamar yanzu wannan business ɗin gashi ina ga branches ɗina guda 3: Bauchi, Abuja da kuma Kano. Gashi nan kowanne da phone number da email da address ɗin shi, ga kuma business name ɗina. So idan yau misali ina demo store, gobe sai na koma demonstration store, kaga ba tare da sai ka kira kamfani an canja maka sunanka ba, kana zuwa kawai nan zaka iya canja sunan business ɗinka idan kai tunanin kana so ka updating ɗin shi. Sannan duka branches ɗinka anan kuma zaka iya ƙara new branch idan subscription ɗin da kake kai ya baka dama ka iya adding branch. Anan zaka iya adding branch ko da guda nawa kake da su. Sannan bari na ƙara koma nan sai na zo ni preferences. So a cikin nan preferences ɗin nan zan ga ina da credit settings. Wato ka san a kasuwa ba zai yiwu mu ce za mu ba da bashi a kowa ba. Dole akwai yanayin yanda idan jarinmu miliyan 1 ne, ai ba zai iya yiwuwa mu ba da miliyan 1 bashi ba. Dole bai fi mu ba da misali 50,000 ko 100,000 bashi ba. So anan zaka iya settings ɗin kasuwancinka, kana da control na yadda zaka iya kare kasuwancinka daga basussuka na mutane wanda baka so ko kuma ba bisa ƙa'ida ba. Zaka iya cewa ma allow cashier, zaka iya ce ma enable credit. Gaba ɗaya ma in baka bada kashi, baka bada bashi a kasuwanka, zaka iya zuwa nan enable credit sales nan ka kulle shi, to bashi ba za a iya sai da kaya bisa bashi ba. Sannan kuma idan kai ne kadai kake so ka iya bada bashi, ko kuma wasu admins ne kawai kake so su iya bada bashi, baka so sauran cashiers ɗinka su iya bada bashi, zaka iya zuwa nan ka kashe wa iya cashier, su ba za su iya bashi ba. Sannan kuma anan zaka iya cewa to ka san wani customer ɗinka babban customer ne, zaka iya bashi bashin har up to 10 million ma zaka iya bashi. Amma wani ba ku daɗe da shi ba, ƙaramin ɗan kasuwa ne, to watakila bashin da kake so ka bashi watakila bai fi na 100,000 ba, ko 10,000 kawai kake so ka bashi. To zaka iya cewa credit limit na bashi akan kowane customer, kar ka bashi bashin da ya wuce kaza. So anan zan iya cewa kowane customer na kar a bashi bashin da ya wuce misali miliyan 1. Sai dai idan ni ne na ce wani in na sa mai amma miliyan 10 zai amfani da wancan miliyan 10, amma akan kowa in ban sa wa mutum ba to kar ya wuce miliyan 1. So wannan shine default credit limit. Anan kuma total maximum business credit exposure. Misali ka ɗauka cewa gaba ɗaya jarinka a duniya 10,000 ne, to zaka iya cewa to gaba ɗaya kuma bashi da zan iya ba wa mutane, kar in je yanda ba zai cuci capital ɗina ba, kar na ba da bashin da ya wuce naira 500 misali. To kaga anan zaka zo ka ce 500 gaba ɗaya maximum business credit exposure, bashin kowa da kowa. Daga bashin da kake bin mutane ya kai wannan, to ba zai ƙara baka kuma dama ka sake sai da ka bisa wani bashi ba. Za a kulle bashi sai mutane sun fara dawo da kuɗinka kafin da kansa sai ci gaba da baka. Sannan kuma idan kana so duk wanda zaka bashi sai dole ya saka wani abu, ya bada down payment na wani kuɗi na wani kaso. Misalin zaka bada bashin 100,000, dole sai an fara baka ko 20,000 ma tukunna ka rike, to zaka iya sakawa anan down payment. In kuma baka son komai sai ka bar shi anan. Sannan kuma payment due period. So idan ka bada bashi anan, idan ya kai sati 2 to dinga tura mutum text
cewa ya tura mutum text a SMS cewa ba ma sai shi da kansa zai tura mutum text cewa bashin da ake bin ka kaza kaza lokaci yayi ana maka tuni. So misali wannan shine payment due period din nan in days. Idan 14 days ne kake so zaka iya sa 14 days, in baka so kuma ka bar shi komai, to ya san cewa babu kenan wannan. Sannan business hours ɗinka anan zaka zo ka saka opening time da closing time da kuma ranakun da kake yin aiki, saboda kar misali tunda cashiers ɗinka suna da wani abu, kar su je gida su je su yi recording transaction. So kaga idan ka saka anan, to kaga babu wanda zai iya recording din wani transaction a gida ko a wani waje idan ba business hours din ba. Sannan in baka aiki misali ranar Friday ko ranar Sunday ko ranar Monday ko kaza, zaka iya zuwa ka zo ka kulle cewa ba za a aiki ranar ba, so babu wanda zai recording transaction a ranar. Sannan kuma loyalty program, bayanin shi yana da tsayi sosai, mun zo kan bidiyo loyalty program insha Allah za mu zo mu yi bayanin sa anan. Sannan kuma anan zaka zo ka yi inventory settings, notification, ka dinga karban notification ko kuma kar ka dinga karban notification. Wannan system din mu tunda tana aiki da AI, za ta dinga amfani da, idan dai kai amfani da software din mu abun da ya kai na wata 2, wata 3, wata 1, za ta koyi kayan da suke saya, kayan da suke shiga da kuma kayan da ba sa shiga sosai. So za ta dinga maka recommending da kanta kaza nan da kwana 2 zai kare, kuma nan da kwana 2 zai kare insha Allah za ka gani, so ka je ka siyo. Kaza nan da sati 1 zai kare, kana bukatan ka je ka siyo. So ita da kanta za ta dinga maka wannan din nan. Sannan kuma expense, idan kuma baka kai amfani da software din mu wanda ya kai na misali wata 3, wata 4, wata 5 ba, to zaka iya sawa daga kana sun kai 100 ko 10 kamin warning, to duk wanda yake wannan za ta maka warning. Sannan expense settings anan zaka sa kowane expense sai an yi approval ko ba sai an yi ba, ko kuma kowane expense kuma a sa categories ko kuma a sa wannan. So anan kuma zaka yi discount settings, saboda kaya ba za a bari a dinga yin misali kai kana baka nan ba, ka yi tafiya ka tafi sayya, yaranka su je su yi wani discount da ya wuce misali, to zaka iya cewa maximum discount percentage, duk kayan da aka saya percentage kaza, kar ya wuce percentage kaza, saboda kar discount kuma ya je ya dinga taɓa riba ko kuma discount din da baka so. So kaga idan aka yi limiting, to wannan zai baka dama ka san cewa lalle ba za a iya discount da ya wuce kaza ba. So wa'annan su ne daga cikin settings. So sannan kuma a cikin nan cashier dashboard, a nan cashier dashboard duk abin da baka so dashboard ɗinka cashier ɗinka ya kalla a shi ma dashboard ɗinsa, zaka zo ka kashe mai ko ka kunna mai. Kaga definitely baka so cashier ya dinga kallon profit ɗinka, to kaga nan na kashe. Kuma bana so cashier ya dinga kallon misali credit payments deposit sets ina misali na kashe. To duk abin da cashier baka so ya dinga kallo, anan zaka zo ka kashe. Zaka zo kashe sai kai mai saving. So shikenan, duk abin da cashier ba zai kalla ba. So waɗannan su ne daga cikin settings ɗin da zaka iya yi. Na gode.